Daga cikin abubuwan da duniya ta fi mai da hankali a kansu suka yi mamaya a wannan lokaci da muke ciki, akwai magana akan fannin AI wato Artificial Intelligence. Fannoni da dama na rayuwa sun raja akan wannan fasaha a yanzu, kama daga ma'aikatu, masana'antu, makarantu da kuma fannin taimakon kai da kai. Wannan kuma shine babban dalilin da yasa wannan cibiya mai albarka ta ƙudiri aniyar wayar da kan matasa akan wannan fasaha ta Artificial Intelligence domin wayar da kansu da kuma samun musu da sauƙi akan al'amuransu na yau da kullum. Sunana Awaisu Haruna Muhammad, amma an fi sani na da Awaisu Al'arabi Fage. Ni ne shugaban wannan cibiyar mai albarka ta Al'arabi Tech, kuma ni ne zan dinga kawo muku bayanai a rubuce da kuma a cikin bidiyo domin wayar da kai akan wannan fasaha ta AI da kuma fannin content creating. Idan kuna da sha'awar samun ilimi da ƙwarewa akan wannan fannin AI, to ku following din shafukanmu a Facebook, sannan kuma na subscribing a YouTube, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun duk bidiyon da muke wallafawa da zarar mun ɗora su. Sannan kuma duk bidiyon da muka ɗora, ku dinga ba mu gudunmawa wajen yin liking da sharing domin ya dinga isa zuwa ga al'umma masu yawa. Wannan shine darasinmu na farko akan fannin AI, kuma a yau za mu fara ne tare da bayyana ma'anar AI da kuma yadda yake aiki. Mu je zuwa. Kamar yadda kowannen ku ya sani, idan aka ce AI an taƙaice kalmomi ne guda biyu, wato artificial da kuma intelligence. Ita kalmar artificial kalma ce da take nuni akan dukkan wani abu da aka samar da shi domin ya kwaikwaya ko kuma domin ya yi aiki a madadin wani abu na asali. Ita kuma kalmar intelligence tana nufin basira ko fasaha. Idan muka haɗe kalmomin waje ɗaya suka zamanto artificial intelligence, suna wakiltar dukkan wani abu na basira ko fasaha da aka samar da su domin su yi aiki a matsayin ɗan adam, tunda shi ne yake da basira da kuma fasaha ta asali. Kenan an samar da fasahar AI domin ta dinga taya ɗan adam wasu ayyuka wanda shi ya kamata ya dinga yin su, amma ita wannan fasahar za ta dinga yin wannan aikin a madadinsa ko kuma ta dinga taya shi. To yanzu tunda mun gane abin da ake nufi da wannan fasaha, sai mu je mu nazari kuma akan wasu abubuwa take iya yi. AI an samar da shi ne domin ya yi mafi yawancin abubuwan da ɗan adam zai iya yin su. Ga misalai kamar haka: AI yakan iya fahimtar harshe, wato magana ko jawabi. Yadda za ka sami mutum wanda bai san abin da yake so ka yi masa ba, amma idan ka zauna ka masa bayani abin da kake so ya maka, zai tashi maka wannan abin. Shi ma AI yakan iya fahimtar maganarka, yakan iya fahimtar umarninka domin ya tashi maka wani aiki na musamman wanda kake da bukata. Misali akan wannan shine Google Assistant da kuma manhajar Siri. Ga wanda ya san yadda wannan manhajoji guda biyu suke aiki, ya san cewa suna aiki ne da umarnin murya. Misali, zaka iya cewa Google Assistant ɗinka, kashe min wayata, shigan min saƙo, kira min wane, kashe min kiran, rubuta min saƙo kaza, hau ka yi min kaza. Duk abin da ka faɗa masa zai maka aiki kamar yadda kake ɗaukan wayar ka shiga inda ka ga dama. Ta hanyar saƙon murya za ka iya bashi umarni kuma zai maka wannan abin kuma kamar yadda kake yi. Haka shi ma application ɗin Siri, shi ma idan ka saka shi a wayarka ka seta shi, za ka iya dinga bashi umarnin waya. Misali yanzu ka bar wayarka a buɗe, sai wani ya zo ya ɗauki wannan wayar ya fara amfani da ita, ba sai ka zo kana kokawa da shi za ka anshi wayarka sannan ka kashe ko kuma ka hana shi amfani da ita ba. Idan ka seta Siri ɗinka, za ka iya kiran shi Siri kashe min wayata. A cikin wannan kana gama faɗan wannan abin zai kashe maka wannan wayar taka, ka huta. Wannan misali ne na yadda AI yake amfani da fahimtar yare ko magana wurin yi maka abin da kake so ya kuma biya maka bukatarka. Bayan fahimtar harshe, yadda ka san kana iya ganin mutum, ka iya gane ga mai kama da shi ko kuma ga wanda suke yan biyunsa ko makamantansu, shi ma AI yana da wannan fasaha. Idan kana so ka gane wannan, yanzu mu duba manhajar AI Gallery. Idan ka buɗe wannan application, zai iya ware maka hotunan ɗaiɗaikun mutane da hotunan da suke cikin gallery ɗinka, ta yadda idan ka taɓa fuskar mutum ɗaya, zai iya nemo maka duk hotunan da suke cikin wayarka, ko da suna faldoji daban-daban, zai iya tattara maka su waje ɗaya domin ya maka sauƙin gane adadin hotunan da mutum yake da su a wayarka. Wannan fasaha ce da abin mamaki, domin misali yanzu idan ka tashi kana so ka nemo hotunan mutum, misali yanzu kai a karan kanka, idan an ce ka nemo dukkan hotunan da suke cikin wayarka a lokaci ɗaya, aiki ne, domin wannan yana foldar camera, wannan yana foldar Facebook, wannan yana screenshot, wannan yana foldoji da dama. Amma idan ka bi ta hanyar AI Gallery, ka bi ta hanyar hotonka, duk inda wani hotonka yake cikin wannan wayar zai iya kawo maka shi. Duk wani wanda kuke kama da shi kamar ta zamanto ta ɓaci, zai iya kawo maka shi cikin sauƙi. Wannan ma fasaha ce kuma abu ne da AI yakan iya yi a madadin ɗan adam. AI
yakan iya yanke hukunci ko ya bincike na gaggawa kamar yadda mutum zai iya yi. Misali yanzu daga cikin abubuwan da ake fama da su a wannan zamani akwai fake news, wato labaran ƙarya. Idan ka ci karo da wani labari wanda baka yarda da shi ba kuma kake kallon sa a matsayin labarin ƙarya, abu ne da zai iya baka wahala ka je ka yi bincike abin da ake cewa fact checking kafin ka iya gano gaskiyar labari ko ƙaryarsa. Cikin hanya mai sauƙi idan ka saka wa AI wannan labari ko wannan hoto da ke cikin labarin, za ka iya samun bayani cikin sauƙi ta tara maka dukkan wasu bayanai da za ka iya gane gaskiya ko kuma ƙaryar wannan labari. Dukkan wani abu da baka iya ba, abin da kake yi shine kana zuwa ka tambayi wanda ya sani domin ya koya maka. A wannan fannin ma ba a bar AI a baya ba, domin yakan zamanto malami na musamman ga masu bincike ko kuma masu koyon abubuwa tun daga tushe. Yadda ka san kana hawa kan YouTube ka yi bincike ka rubuta duk abin da kake so ka samu abin da zai koya maka, haka shi ma AI zai koya maka duk abin da kake bukata step by step. Wataƙila ma ya maka bayani ya baka misalai a aikace fiye da yadda ka samu mutum zai yi maka. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwa masu yawa da AI yakan iya wakiltar mutum gurin aiwatar da su. Idan mun fahimci wannan, to sai mu je gaba ta gaba. Shin yaya AI yake aiki? AI yana yin aiki yayin da abubuwa guda uku suka haɗu. Abubuwan ku su ne kamar haka: horo, bayani da kuma lissafi. Abin da ake nufi da horo shine AI yakan zamanto kamar fanko, sai ka ba shi horo ka koyar da shi abin da kake so ya maka sannan zai iya yi maka. Kamar ƙaramin yaro ne, ba abin da ya sani a rayuwarsa, babu abin da ya iya sai abin da aka koya masa ko kuma abin da ya gani ana yi. Kenan AI wata fasaha ce ta wucin gadi da take aiki ba a karan kanta ba, tana yin aiki ne bisa gwargwadon abin da aka koya mata. Abu na biyu shine bayani. Bayanan da ka saka mata shine abin da zai sarrafa ta ta iya yin abin da yake na gaba, wato lissafi. Da horon da ka bata da bayanan da ka nema a gurinta shine zai bata damar ta yi lissafi, ta yi awo, ta yi aiki domin ta baka abin da take sakamako, shine kuma zai zamanto AI, wato ƙirƙirarriyar fasaha. Idan mun fahimta, a taƙaice AI wata fasaha ce da aka ƙirƙira domin ta taya ɗan adam aiki ko kuma ta yi aiki a madadinsa. A cikin bidiyo na gaba za mu zo da bayani akan rabe-raben AI da kuma tarihinsa da kuma wasu abubuwa da suka shafe shi. Amma kafin nan ina da wani tambihi na musamman ga masu kallo na a wannan lokaci. Da yawan mutane idan ana batun koyar da AI sukan yi tsammanin kawai za a zo a fara musu bayani akan wannan application din zai taimake ka gurin yin kaza, wannan application din zai taimake ka gurin yin kaza, wannan website din zai maka abu kaza. Za mu zo nan gurin hankali. A karan farko za mu fi mai da hankali ne wajen sanar da mutane ta kanta fasahar da take nufi, rabe-rabenta da kuma yadda take yin ayyukanta. Kana daga baya a hankali za mu faɗo ɓangaren koyar da mutane ko kuma bayyana musu waɗansu applications ko softwares ko website wanda suke aiki a fannin AI da kuma yadda za su yi taimakon mutane a wannan fannin. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, kamar da liking, kamar da sharing domin ya isa zuwa ga mutane da dama. Mu haɗu a cikin darasi na gaba.